ina ma abotan kallon pina-pinan Hausa ga wata sabuwar kamfani mai suna Sa'ab Film Production ganye ke gabatar da sabuwar film mai suna Cin Amana. To Salima, kin ga yanzu dai mun zama marayu, ba uwa ba uba. To kin ga lalle ba wanda za mu rika a matsayin uwan mu da uban mu kaman baffan mu. Ka ne yaya, dole ne mu mai ladabi da biyayya sabili da ba mu da wanda ya wuce shi a yanzu. Ai kai kai kai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shosanci kusan na gaba da kula da shirin wannan kwana an tara muku wayo ka dinga cikin gida maza ku dashi ku bar nan shikenan kawai ku zo ku tashi shirin wannan kwana sai wani kan shashaya da wani kada na ga to bai da me ne suke ji a cikin wannan ruwan ai dole ne su joni sai sai Film ne da ke dauke da sakonnai daban-daban kaman soyayya tsakanin uba da yayansa. Salim da Salima. Na'am dadi. Na kira ku ne ba don komai ba saboda tafiya na umra ya zo. Dalilin haka na kira ku saboda in gaya muku babban ku zai zo daga kauye. Shine zai zo ya zauna da ku a wannan gidan. Yaushe dadi? Insha Allah kwanan nan zai zo. Cin mutunci da tausayi da kuma tozartawa da hakikancewa akan abin da bai zama nasa ba don son abun duniya. Cin Amana yana dauke da fitattun yan wasa kamar haka: Safiyanu Audu dan Yarim, Rashida Usman, Baban Dizizi, Jamilu Ahlal, Fahad Muhammad, Jamila Gakson, Maryam Muhammad da dai sauransu. Tsara labari: Safiyanu Audu dan Yarim, screenplay: Baban Dizizi, executive producer: Abdul Basit dan Soja, directed by Abdul Rahman dan Haji.